Assalamu alaikum jama'a, ni ce taku safa. Ina mutanen Zandar, ina mutanen Damagari, ina mutanen Niyani, ina mutanen Arlit, ina mutanen Akadas, ina mutanen Dus, ina mutanen Nijar dina. To ku sani cewa za mu shigo da ni da Mr. Fofotu za mu shigo Nijar. I can't wait. You know when we do it big. I can't wait to be in Niger saboda kusa ina masifar son mutanen Niger. Gashi kuma Allah yayi za mu shigo da sallah za ta fashe a garin Niger. I can't wait. Jama'a, sunana Safiya Yusuf wadda kuka sani da Safara Ada amma na dawo Safa. To kwanakin bayanan da suka wuce ina ta jin maganganu ta nan ta can suna shiga ta nan su ta nan. Amma fa yau ni Safa zan fito in yi magana. So saboda haka ku tsaya duk ma abin da kuke yi, duk wanda bidiyon nan ya zo kan pejin sa ya tsaya ya saurari abin da zan ce. Yau ni na da kirji sai dai duk abin da zai faru ya faru. Kuna ji na ko?